Ya kwariya. Yara. Dan maka hamta. Allah ta barka. Kan zaka dan maka maka. Yara kin. Jiya ne na fita yawo bakin kasuwa. Na ga aiki. Allah ta barka. Kai. Ina cikin fada. Allah ta barka. Wani daki na bakin tasha nawa ne? Naka ne. Haka. Allah wallahi. Ya ga zan na sha'afa. Allah sarki naka ne ai. Yawwa. Ina jama'a gari. Allah barka nasara muna sauraron ka. Wai garin nan nawa ne? Garin ka ne naka ne. Kowa ya buɗe kunnensa ita abin da zai faru. Muna sauraron Allah ya zamanin ka. Mulki ba ƙarya bane. gaskiya. Shi munafurci har abada bishi ki cinyo. Kar ka yadda a duniyar nan abubuwa suna faruwa ina zuwa kunne ne. Matakar na jika ko wani gane da kai ake abin nan ba fa zai kici mutunci. Gaskiya. Saboda haka Gaskiya ne malima. Komai ka gani zai iya samun ka. Gaskiya ne malima. Ma a matsayinka na shugaba sai ka komai da kuma bari kowa ya kai na ku Arena ka. arena ne. Wannan ba za a rena ba. Da kuma shi mun ayya iya da na yi faɗa magana kai ka san yadda zaka juya ta Kai za ka karɓi renuwa ne? shikenan kuma in bari a hauka na ta ko ta ina. amma dai ai Allah ya ce kai ne shugaban jama'a. Saboda ka duk abin da aka yi aka zama ka sai ka hakuri ka tsakko na kuma ka jama. To na ji Yo ai da baya hakurin gabaki ɗaya saboda Allah ya maliman. Duk da komai ya lalace tuni. liman ni fa ne yi ka Gaskiya ni fa ne yi ka Gaskiya ga wannan nan ne nan da maka shi ko haka ne. Wallahi ne. daga yau Allah mai hakuri zai. Warayi ba. Kada Warayi. a yi haba. dan me haka saboda haka ni daga yau Yawa. ina tabbatar muku Yawa. rana mai kamar ta yau Faɗi kanka tsaye. rana mai kamar ta yau Lafiya. Tsarin da. Kana magana ka saki magana kuma ka kama wani abu daban ranka dade. Wannan ma yana kan hanya. Ranka dade. Allah ya taya ma. Allah ya ce ma daidai. Allah ƙara lafiya da nisan Ima mai cewa ba. Allah taimake ka. ina sarkin fada Allah taimake ka. Ai ina gida sai na ga sarkin dogare a kaina. Ya ce maza in zo kana nema na. wannan ce ni a zuciyata Allah taimake ka. ina yarinya da muka gani a barci Buntalo, ya gidan Malam Garba. Ya kake bukata da ita? A ragargaza ta ne ko kuma a shaƙe ta mutu ko kuma a kawo ma nama ta danye? Allah ta bika ai abin da yasa duk abin da kace mu mu shi zamu ai. Ai dole mu aikata. Ai biyayya ce a gare ka ai muke yi. to ba za ta ta mun namu da ni nake Allah ta bike ka. ni fa yarinya ta shiga mun zuciya Allah ta bike ka. na kasa ku ne na kasa zai Ya kake bukata? Kana bukata a jawo ra'ayinta ma'adalla ya jiyo gare ka. ma'adalla Ta ji duk duniya ba wanda take bukata sai kai. Abin da ya fi ka a gurinta da ka sallah cin abinci ba kasance kafi kai kafi a gurinta. Ranka dai an gama wannan. Saboda haka kuma daman babanta kaga ai daman ba mai shi bane. Zakkar da za a yi ta bana gabaki ɗaya ana tattara ta gabaki ɗaya ka danka masa. Ba ki gaba yariya ko ta ma ita ma kuma kace ta ma dole sai an yi balantana ita ma kuma a samu lafiyayyen tinkiya. A danka mata ita a hannu ce wannan taki ce. alhamdulillah Wallahi yarinya da za ta damke ta. Allah ta rike ka. Allah taimake ka, Allah ya ka da imani. Allah ya ja zamanin ka. Ka dade kana yi. An gama. An gama na kade. a da yanzu An gama. maza An gama. Ni? Za a yi abinci? A yi abinci? A zuban abinci babu nama? Ina ɗan mai gari? Wallah ba zan ci ba. Lallai ya wuyanka ya isa yanka.
Tunda har ni zaka duba ka jefin da wannan kalamin dan kawai na ajiye maka abinci ba nama. To ba zan ci ba wallahi. Kuma wuyana da kika ce tabbas wuyana isen ka wallahi ba zan ci ba sai ki hada da naki da kika ci da wannan kicin. Lallai ya'u, ma'aifinka ya ɗaure maka gindi, wanda har ya kasance abin da kake a waje shi zaka daka a cikin gida. A ƙwarai ku. Kuma ni ba zan ci abincin ba wallahi. Ni sai ki hada da naki da wanda kika ci da wannan kicin. Yunwa ka ai ba a mata haka. Ina sarkin fada. ranka ne Ina shanun na ce tabbata. ai ba ga baki an karɓo su ba ai an karɓo su ga baki daya Abinda zai. suna can an zuba su a abin kamar ajiyar ka Yau abinda zai. to Allah ya taimake ka Gurungun din su to ranka ne ka je gurin sarkin fawa. to ranka ne Ka ce yanzu ya kade. yawa Idan mai su ya zo ma. To. Ba gansa ba kawai. ba a gansu ba kawai duk wanda ya zo ma ba a gansu ba Ba gansu. eh saboda akwai wanda suka dan gani lokacin da zan tura su Eh. kaga abin sai ce to muna zuwa aka suka yi nasu kuma Mai amma wani sun an yi bada fatan babi. sun karbi kayan su Madalla. sun karbi kayan su masu sun karba Sai a kuma fantsama cigiya. hakika haka ne Me? lafiya ne Me wai? lafiya ne Kai ka biye. Wai matan nan taka wai don wulakanci wai ni za a ba abinci ba nama? Ba nama. Ba nama. inna lillahi wa inna Ba nama. so ake ka alala ta kama ga baki daya ya za a dinka maka abinci ba nama Eh. kaga duk irin naman gidan nan kaji ba Ka san ita ai wata haihuwa. Shi ne yake son taimaka. za ta sage geduwa shi ma ya tafi Shi ma girman baya haihuwa kai. baya haihu ko Eh. haka ne faranka ne Ai, abin kenan. wannan ma haka ne ba To ba za a ci mutunci na ba. To mu je. Mu je. Mu je. Mu je. Mu je. mu je da sauri billahi da za a ga Ya ya mu je. wai an taba yarima ne kasan kuma shine magajinka dole ne sai na in ba zuwa din nayi baran kai wa bana saboda mu bi masa kadin sa dai To da kuma hujja shikenan dan an tabe rima. Kuma suka tawo burdin zaka shi gida cikin gida ne. ai ranka yanzu ko gidanka ne misali a taba yarima ni ina ne ba zan shiga kuma aka taba yarima A'a. Idan man kuma to ranka ne idan man ka. a huta lafiya Sai ka abun a nan. huta lafiya ranka ne huta lafiya Ka to ganda yanzu ne da Allah ya san taimaka ka buge ni shikenan. Mu je. na'am Kai da hoto zan ci mutuncin ka wallahi sai ku bari. Allah ya huta zuciyarka Ah! Allah ya huta zuciyarka ni da kamar ka ce taho Ni wance ka taho ba. Allah ya huta zuciyarka Kana cikin sakan kuka karo da wani kan kwana sakan a karuwa. Ah, ina Allah zuwa. ya taimake ka tafi kenan ranka ne Asabe! Asabe! Waye kike bayar da waye? Namu waye kike nama? Kokari yadda ya je zai yana maka shi. Kariya waya shi ake yi daga baya yake sai sako bai san wannan ayi masa abu yi kokolon sai ka dauka ba har da zaki ce wani kariya yake hiya waye kike nama? Sai dan cinye suke. Yanzu fi sabi na da tarbiyyar da kake so ka ɗaura wannan ɗan kenan a kai ko? Kariya kamar yana. An bashi da naman ne? Inda an bashi zai faɗa zai ce ba a bashi ba. Na ji ko kana da wani mai jiran gudu jiran don karan me na kara ne ko kwanan me ba. Kwarai kuwa daga nisa shi. Yarima? Kwarai kuwa. Ok, to baba, baƙin ciki take yi ko? To saboda haka idan haka ne ita ma ta haihu, in ta haihu sai ta haifo mai jiran gadon nata. Ne kuma wani zai ke Shi da ma'aikiyar ba ba rawa ta shi aka ya kamata ba. ke ki rawa mana. Dan rawa ake ki rawar ki haifa. Inda ba mu yaro na tarbiyya ne ko ka. Na ki in ba shi tarbiyyar. Haka zaki zo ki hana yaro nama. Wane sai naman ba fa ke da sai naman ba. Ah! Wallahi sai shaka mata mari wallahi. Akan yaron sai mari. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Na da kama ne kama. Dala bin baki na magana da mutum. Dala wani baki ke ma. Kashin ya. Mi sha ta wani waje. Kuje kana da canji ne ba ka ba.
Na naira 100 ma nake so. To bari a dan sa maka shi ya dan gasu ko? Da ka bar shi ma akan hanya ne. To kana sauri kenan. Sauri nake. Albishirinka ni ku daman na zama wani albishir. Yanzu nan na haɗu da Bintalo da ƙawarta. A ina? Daidai gidan su Bale. Ai tun da ka kamun wannan labarin na Buntulo, to ya zama dole in kyautata maka. Ai me kyauta zai kwanci a cikin wanda ya samun labarin Buntulo, shi zai kyauta zai barin sa maka a leda saboda daɗin da na gina abin da sani. Wani. Na'am mai gida. Mai gida kan da su. Yauwa. Kan da hawa. Kinga, ɗauko tabarma shimfiɗa min nan, kawo min abinci, na dawo gidan nan da yawa. Mai gida ai ban dafa komai ba. Dan tun ɗazu na aika Bintulo har yanzu nan bata dawo ba. Kamar yaya biki dafa komai ba. Dan tun ɗazu na aika Bintulo. Mai gida aike na Bintalo tun awa 2 kenan da tafiyanta har yanzu nan bata dawo ba. Ba mu da cashashen abinci ne a cikin gidan nan ko kuma yaya a ce mun ba a dafa abinci ba. Amma ku ƴan neman yarinyar nan za ta zo gidan nan ke ba. Yanzu shikenan saboda bata yi abin da ya kamata ba haka zan zauna da yunwa? Amma Bintalo za ta zo gidan nan ta same ni. Zan nuna mata cewa abin nan da ta fara za ta gane. Bari mu baya. Samu guri ka ajiye. Kun tunani za ki wannan rashin da'a a cikin gida? Ni za ki lalata? Ina kika tsaya? Layi ne gurin da mutane da yawa ne. Wani irin layi? Tun da nake a rayuwata, tun ina ƙarami, har na taso, ban taɓa ji a tarihin garin nan an ce an je rafi, an jira awa 2 ba a ɗebi ruwa ba. Ruwan na danƙo ya zama komi? Ko kuma annobar ruwa ake a gari da zaki ce kowa ya fito ɗiban ruwa? Abin da kuka yi ya kenan. Ku yi mana laifi, mi magana ku ce mu yi haƙuri. To na ji na yi haƙurin. Wannan ya zamanto na farko kuma fa na ƙarshe. Kuma kin san abin da ya saka na yi wannan haƙurin ba tare da na ɓata miki ba? Tun da muke da ke, biki taɓa ɓata min rai irin yau ba, biki taɓa yin laifi irin na yau ba. Shi yasa zan baki wannan damar. Amma idan kika kuskura, kika kuma yin abin da kika yau, ranki in yayi 1000 ya ɓaci wallahi. Kin ji abin da nace Bintalo? Abincin da za a yi yau, wani ba za ta yi ba. Inda kika ɓata mata lokaci, to ke ma yanzu za ki ɓata lokaci yau daga nan har abincin dare ke za ki yi shi. Ki ɗauki ruwa ki je ki ɗora mana. Kina ɗora kuma ki zo ki share cikin gida. Ni za ka wannan lalata a cikin gida? Ai duk ma laifinki ne. Inda baki sakan mata ba za ta tafi ta irin wannan abu?
kar in koma ji kan kuma gani, kar in koma ji kan kuma gani. Ahir fansa aikin wofi. To amma ka san ni abin yana bani mamaki. To Ni a rayuwata Bala ba abin da na tsana irin mutum kana abu wani yana sama ido. Gaskiya. Kowa ya ji da abin da yake gabansa mana. Amma mutane sai ka ga wasu wai kana abu suna sama ido. Ne mutum yana samun ido idan ma da tsinke a kusa da nisa nake in cokale idon wallahi. Bala. Allah. Yawwa Yarima. Akwai wata magana da kace zaka faɗa tun ranar baka faɗe ta ba. Wannan wace irin magana ne haka? Ni ma ba manta ne ba. Ai shine dalilin da yasa nace ma haɗa nan inda muke zama majalisa. Wato ina gaya maka Kamalu. Ina jinka. Wata yarinya ce nai tozali da ita. Fara kyakkyawa. Kai yarinyar ta kwanta min a zuciya lokaci ɗaya na ji santa ya kama ni. Wannan wata yarinya ce kuma ƴan waye a cikin garin nan. Kai ko ma ƴan waye a garin nan he mun nemo ta. Kwantar da hankalinka. Ka same ta ka gama. Ni kaina da kake gani na ban san ko ƴar waye ba. Ban san kuma ƴar gidan waye ba bare in san ko ƴar wace ce. Ni kaina ban san ta ba. in haka ne me amfanin zaman da muke ana ai ko ƴar waye ya kamata mu je mu nemo ta mu san kuma ƴar gidan waye ita. Gaskiya wannan haka yake. Don ya kamata ce ka aure ta ko ƴar waye ne. Gaskiya ne. Me amfanin zaman da muke a nan? Ta ayyuwa ma mu je mu duba kun da take. Gaskiya ne Kamilu ya kamata mu bincika. Saboda aka ce sanya aikin gara. Haka ne wannan. Yawwa kuma a bari ya huce Rabon wani yake kawo. shi ke ka da rabon wani. Gaskiya ne. Kada in je in tsaya sanya wani ya zo ya yi min. Ka ji yip. Yawwa. Ai ciki da ita. Me za ka yi ne wai? Kayi nake ji wanka dai. Cire uban nan da ruwa na? Wanka zan yi kuma ina jin kaji. Baka isa ba, baka isa ba. Cika min mana. Kan uban nan da ruwa na? Ba za a yi wanka da shi ba. Cika min. Ki cika min mana. Kai ba ibo min ruwa kake ba, ma'aifinka ba sa yake a kamin ruwa ba, almajirai nake biya suke kamin da haka baka isa kai amfani da Kuma zan yi wanka da shi ba? Wallahi baki isa ba. Me aka ne? ruwa na. Ya dauka zai je wanka. Kawai ruwan shi kenan sai kuma ki. Kawai ne? Ku kawai ne mana. Wa ya taba kawo ruwa cikin gida ko ya taba ibowa ko ka taba sa a kawo? Cika masa. Cika masa dan Allah. Je ga wanka. Ai cewa kai ma wai ni ban isa in yi wanka da shi ba ko kai ma baka isa kai wanka da shi ba saboda wai ba ma ebowa. In ebo ruwa ne mu? Ƙarya haka muku? In ba ku Wai wa kaki yana nan. kai ne. Wannan ruwan nawa yi? Nawa ne. Nawa dai. Da ke da ruwan. Almajirai na biya ka kawo. Kin ga wallahi tallahi zan magana ki. Akan yaran nan ki dinga barin baki kina abubuwa sai ka ce mahaukaciya. Me gida miki ne? Abin da yake damu na kubi kai da yaron ka cikin gidan nan? Me abin damu? Gidansa ne fa. Ni ba mace ki bane. Da abin da zaki masa yaran nan. Ya dace ki ne kyauta masa. Ran da ma ina jinki kina barin baki. Kina ga yarinyar nan. Ai, wani wai mai mulkin kama kariya menene. Kin ga wallahi ki iya bakin ki. Ni na faɗa sai dan yaron nan ne ya je same ka waje kisa maka ni kan ba ni na faɗa ba. Ba faɗa ba zan faɗa. Yaran nan ki dinga tarere sa. Shi kadai nake da shi. Yaran nan danki ne shi ba ko ba shi ka haife shi ba. Da yake miki cuda shi. Kai ka je mana. Kin ga akan yaran nan. Shi ke. To ai shikenan me zai faru kan yaro? Kin ga? Ruwa me? Ba da ruwa biyar da duk. Wata. Kai baka ibo ba baka sa ka ibo ba shi bai ibo ba biya yara almajirai a ja ibo sanan ku zo ku dauki ruwan ku je ku.
Allah ta rike ka. Allah saka kwaka. Allah ta rike ka. Allah tun a rediyon ka samun yaron nan. Allah sarki. Ne na Abuja. Allah sarki. Babu lalle ba tele. Kafin Allah. Lalle ba tele. Allah saka kwaka. Ita wani yaro malam. Yayi haka. A sosai ba. Ai sa ni garin nan. Gari yayi duk ba wani kumari. Bakin ciki na hidare ma yi. Gida kukan namun daji da abin a gari. Tura ka ce. Ya kuma? To. Yau kwa. Yayi. Abin da ya kamata ma guri ya kamata a ce kawari. Yau kwa. Yau wani ta bale ne. Na gane. Na kamun da marayu ne. Aiki kaya mutu ya mutu. Gaskiya haka ne haka ne Allah ta bude haka marayu ne haka ne yau wani mutuwa yau shekara 70 da ko takwas ne abin da ba a kabari na wani ma bai yake ba shekara 70 da madalla kuma mare mu ne mu hakika haka ne wallahi marayu hakika wallahi marayu yawa kamar karuwai madalla kace da ya rayu su suka rayu gari kai wallahi kai gari ba ka yawa ba zai hadu ba ba zai tsoma wallahi ba zai hadu ba wallahi ba zai hadu ba wallahi hakan yayi abin da zai ke wallahi yayi yaya magana yayi wannan yayi tabbas mun yi magana abin yi magana an ka mutu ba mun ke mata ba da ce na same shi na kiya mata sai cikin nan ba san nake ba da ce nake ne saboda ita ma ta zama nake da ban da nake abin da ke tafi da ni mai ba wani abu ne ne da ke so da kun ba ne da ta kuma sai tukan cikin kokon zuci yana ba zaune ba sanya masa kebebe ko ruwa ta ma wani la dole sai an zo an same ki akan cewar yana son ki da aure wallahi na same ta amsar ta mutu da ita da za ta tsoro wallahi ki isa kawai da gari ki ma ban ma makaranta maka ba shi da wannan abu wai ita ne za ta da tsoro wallahi abin ya kona mare nake wallahi Allah tuce ka Allah tuce ka Allah tuce ai wata raka ne abin da ya kamata ai Allah tuce ka tashi zani mu je ka ganka ƙuru-ƙuru saboda ta farko da duk garin da babu mai kanka a ƙasar na kana na mai kanka ma sai dai ko a hakuri ya shiga nan saboda kawai can ya kamata mu je da kai tana ganin kana son mata abinci ya zama mutum Allah ka Allah ka ai ta dace da kai so a shi ne dama abin da ke bukata ai hakan shi ne daidai yayi nan kai tsara ce shari'a yawa billahi a shigar hawan billahi da yawa kasai Allah da fike ka yayi nagari yayi da tausa nagari alaka da ka yawa yayi Allah da fike ka yayi Allah saka faka wannan ta zama amare ka ba dan ga daura ba dan ba da baban tira na mata zan an shafa mata Allah na san ba ina wani yana jin wannan magana ya fi kowa farin ciki to shi ma ya shafi gidan sarauta idan da jin ne sha'awa zan yi zakka in ga dama zan saka zakka a dari ga maka ni ka masa ne yayi ko ya yi ko da ba yau haka ne Allah ya tabbata ai kai zani a jiya ka san ba abin da yake burge idan ga dama zan ba da zakka yawa sai wata sun zo Allah saka baka wace shekarar ba mutum Mado ne dora sai. Ya to. Baban gaji ba shi dora sai. Kan 200 wallahi ya gyara su. Kan 200 wallahi tallahi. Allah saka faka. Allah saka faka. Yanzu a da dan kinsa din. Yawwa. Ni ma kai ina gaba na tafi da wannan bari je ni ma ta zaki. Ya ce Allah ta mutaka. Allah ta mutaka. Allah ta mutaka. Amin da zama ai ma dace. Ai yarinya dole ta sanka. Ta soka. Nan gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ita ga sanar ma shi kenan. Lafiya lau, lafiya lau. Ai ba hijin tsuna ba ma mi katse. Babban abin da ke tafa da mu. Wannan ba Allah da ke gani duk wani abu da zai motsa a garin nan ya juya nasa ne. Kina karkashin mulkinsa, ina karkashin mulkinsa. Shine kashin doron bayan garin nan saboda shine mai gari. Saboda haka ba wani abu yake tafa da mu ba. Wallahi tun da ya ga kin gifta Allah ya dora masa cutar kaunaki. Yake mutuwar sanki. Ba iya bacci dan ta halikin akan ki. Saboda haka shine muka ce abin da ya kamata mu zo mu taso ya gabatar miki da kansa. Abin da yake tafa da shi. Kuma ni abun da nake so ki gani. Yawa. Kin ga dai ni ba wasa ne kana gurin ki ba, ko ba gaskiya ba. Kuma har in kin bani haɗin kai na aure ki. To inda zaki zauna ma ba wai haɗa ki zan yi da iyali na ba. Sosai kuwa. Kasuwar Rimu za a tasa gaba ɗaya. Alhamdulillah. Yayi. A yi min gida a gurin. Yayi ranka da yayi. Yawa. Kun kuma kin zaɓa ma to sai a bar kasuwar Rimu. Sai a tafi sabon gari. Yawa. Ita a rushe gaba ɗaya shagunan nan. Yawa. A miki gida a gurin. Ka yi haƙuri dan Allah. Kaga ina ganin ka a matsayin mahaifi. Mahaifi. Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri. Hajiyarinta. Gaskiya ina da wanda nake so zan aura. Hajiyarinta. Hajiyarinta. Magana ta yaro. A'udhu billahi. Ranka dai. Sannu ba ta dan bi kamar ko. Yarinta ce wallahi ba wani abu ba. Yarinya dudu guda nawa take. Kire ta zama da haƙura. Allah ya takaita da kuma yarinta ce fa. Yanzu sai an je gida kuma ta ce na isa ban saurayi. Wallahi haka take yi. Ai yaro ne. Kace zaka hada huda da yaro sai fa abin da ka gani saboda yaro zai iya zagin ka da anjima kuma ya ce kai ne nasa. Allah ka bar wannan magana. Yarin ya haka gan dan nan kace wata yarinya. Ai burola take da irin kajin nan na turawa. Burola ce ai yarinyar. Burola ce. Ranka dai. Ai sai da kai hakuri da irin wannan. Ai duk wanda ya ce dama zai so irin wannan sai ya hakura da irin wannan. Kuma gaba wallahi ranka dai gaba kuma sai a ji daɗi. In kuma ba haka ba idan aka biyo ta nan bata abin da aka biyo ta nan bata ba. Dan kare kawai sai mu rushe gidan a tashe su a watsa su wani garin gabaki ɗayan su. A masoyi an taɓa wai masoyi haka. To ran kare wai nace idan ba ta yadda da abin da muke bukata ba. Za ma ta yadda. A guje man Allah yadda. Allah ta muke ka. Ni shiga ce nake ganin kamar ko bace mutu bane. Ai ba wani abu bane ran kare. Rawanin nan ina ganin shine da gaban sai ta dauka ko tsoho ne maka. Waye ce rawanin ma kai kace. Ani ne wadan dani ai anifi na wadan ta gane mai gari ne zo amma kuma a hewan buga. Ka da mun shi na tsucewa kai ran kare kai irin zanzaran nan na yan zamani. Kai ne baka ce in zama fito. Ironin gadda. Haka ne. Ironin gadda. Mun riga ba Allah ji kare. Wallahi kuskure ne. Kuskure ne ranka dai. Kuskure ne ranka dai. Allah ku zuciyarka. Allah ku zuciyarka ranka dai. Ai sai hakuri ya rika ta nuna mana ai. Yara kin. Allah ya kare imani. Allah ya kare imani. Allah ya kare imani. ne ba ta yi ko jiba na aka yi ne. Allah ya tabbace ka. Allah ya kare imani. Allah ya tabbace ka. Godiya muke ranka in ba mu kyautata maka ba ranka wa za mu kyautata wa? Wa za mu kyautata ranka ne? Kai ne fa uban mu maganin kukan mu. Baya goye marayu. Gaskiya. Allah taimake ka. Allah ya kare imani, ya kare ka da imani Allah. Allah dada maka imani. Allah ya kare girman ka. Godiya nake ranka. Godiya nake ranka. Allah ya taimake ka. Ai abin da kake shi za a yi. Allah ya fishe ka fushin hanya. Allah ya fishe ka fushin hanya. Wallahi ni ma daɗi nake ji. Kaga dai fada lafiya lau. Ba abin da ke damu me za fada. Da an magana yanzu ne ya dauko maka Allah annabi. Ya kawo aya. Kuma ba wani cikakken ma ilimi gare shi ba. Raka ne. Ha? Wai wace irin cuta ce take damun sa ne? Ka. Amma dai sarkin ba da kai ma da shi ne kake. Yalla bai. Kai ma mamaki. Aldannan da suke gurin yawon nan na garaya. Gurin can wajen yan bori? Ai ba wannan garaya ne. To wannan garaya ne? Wayo. Liman ne faran kare. Kai. Kaga. Amma muke ba su sallah? Ka san wannan? Da agumalu. Sai su kwana uku suna garaya. A agumalu? Matuwar. Sai su wata. Ta can Lagos ba matuwar. A Lagos. Matuwar? Kai. Sai su wata suna garaya. Inda ni da Allah Ubangiji ma zai sa. Ya zama ciwon ma ya juye. Ya zama ciwon koda. Rakali. Ko na hawan jini. Rakali. Yayi. Yara kin. Ko shege cutar ta zamani. ta zamani.
ni ma na fi son ya same ki. Ya rugub. Nan. Fara ba liman. Fara ba liman ta fi daɗin zama. A'a. Amma ga baki ɗaya bai cushe abubuwa hana rawar gaban hantsi. Tsohon ɗan bori. Ka san shi kuma bori ya kai. Ka gama borin ka kaf. Sa inda ba dakuwa ta waiwaye ka. Ka gama yawo. Subhanallah. Ko ba dakuwa. Ko na kada. Ko sarkin dafi. Haka suke. Ko ba audu. In ya hau kan mutum. Sai ya mutu. Subhanallah. Wasu kuma ta kwashe ma. Wanda kana nufi nan gaba idan ta fashe. Kowa zai ji abin da ke faruwa. Wayyo Allah. Kowa zai ji abin da ke faruwa ta fashe. Wayyo Allah. Kudurar Allah. Ai kana garaya kaje lahira ta ce kai ina yan garaya